Sojojin Najeriya sun mamaye maƙerar makamai ta IPOB (ESN) inda suke ƙera jiragen ɗaukar hoto marasa matuƙa masu saukar angulu. Dakarun sojojin Najeriya sun yi wata gagarumar nasara a yaƙin da suke yi da ta'addanci da tayar da ƙayar baya, yayin da suka gano wata babbar masana'antar ƙera bindigogi da jirage masu saukar angulu marasa matuƙa na ɗaukar hoto, wanda mayaƙan ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra (IPOB) da kuma ƙungiyar 'yan ta'addanta wato Jami'an Tsaron Gabashin Najeriya ke gudanarwa a Onitsha, Uloma a ƙaramar hukumar Anniwcha ta Kudu a jihar Delta. Hukumar leƙen asirin sojoji da ke jagorancin aikin, kamar yadda Daraktan Hulɗa da Jama'a na Rundunar Soji ta Najeriya, Manja Janar Onyema Nwachuku ya bayyana cewa 'yan adawar na amfani da masana'antar ne wajen aikata miyagun laifuka domin addabar al'ummomi maƙwabta da 'yan ƙasa da basu ji ba basu gani ba. A lokacin da suka mamaye haramtacciyar masana'antar, sojojin sun fuskanci turjiya mai tsauri, amma sun yi galaba akan mayakan a wani ƙazamin musayar wuta da aka yi. Sojojin sun kashe 2 daga cikin mayakan tare da ƙwato tarin makamai da alburusai. Kayayyakin da sojojin suka kama sun haɗa da manyan bindigogi na IPOB (ESN), alburusai, bama-bamai da kuma damƙe mutane 6, mata 2, maza 4 na masana'antar ƙera jirage marasa matuƙan. Sauran abubuwan da aka ƙwato sun haɗa da makamai iri-iri, jirage marasa matuƙa da ake ƙerawa da cikakken kayan aikin bita da na'urorin samar da wutar lantarki da dama. Rundunar Sojin Najeriya ta tabbatarwa da al'umma cewa sojojinta a tsaye suke wajen tarwatsa hanyoyin 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya a ƙoƙarinsu na daƙile ƙalubalen tsaro a ƙasar nan. Sojojin sun ce, muna kira ga jama'a da su ci gaba da baiwa rundunar sojojin Najeriya da sauran jami'an tsaro goyon baya yayin da suke ƙoƙarin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar nan.